Yanzu haka ka danna wannan bidiyo ka zaci cewa za ka samu wannan fim ɗin da kake nema, amma kuma kana ta yaudarar kanka. Me yasa nace kana ta yaudarar kanka? Shine ka ga number amma baka son kai magana domin ka mallaki wannan fim ɗin ya kasance cikin wayarka, saboda kana tunanin cewa idan kai magana ana iya cewa magana kuɗi ce da dai sauransu. Haka zaka dangwama kai baka kalli wannan fim ɗin da kake son ka kalla ba, haka kuma zaka haƙura. Amma akwai hanya mafi gajarta wacce nake zuwa da ita, wanda dukkan wanda ya sani ya san cewa sunana Muhammad Abdul ne, shugaban sashi na bangaren fina-finai, wanda zan iya cewa ɗayan wace channel ita mai babban mutane yana ga sama da kusan 30,000 an goge ta sabanin wasu dokoki da na karya, wanda wannan channel ita ce sabuwa wacce na buɗe. Yadda zaka samu fina-finai hanya ce mai sauki ba tare da ka wani wahala da kanka ba. Hanya ta farko wato shine kai mana magana ta kan wannan number namu. Idan kai mana magana ta kan wannan number namu zaka samu fina-finan da kake bukata ba tare da ka wani wahala ba, ko kuma ranka ya ɓaci da dai sauransu. To me kake jira dan uwa, ko kuma me kike jira yar uwa da ba za ki iya yin magana domin ki samu fina-finan da kike mudun ki kalla ba? Sannan fina-finan nan fa idan muka sa ku cikin group za ku rika samun sabbin fina-finai, domin Telegram ɗinmu yana ƙunshe da fina-finai sama da kusan 5,000 da wani abu. To, aiko 5,000 ya kamata a ce dukkan fim ɗin da kake nema yana nan ciki, kama da tsofaffin fina-finan fassarar algaita dukkansu suna nan ciki. Sultan ma haka, Yusuf Zamani haka, kamfanin Dilof ma haka. To me kake jira da zaka tsaya kana ɓata lokacinka akan kafafen sada zumunta? Lalle kai dole sai ka samu wannan fim ɗin. Wani lokaci banza ba ta fitar da mu, gaskiya ce take fitar da mu. Sunana Muhammad Abdul. Idan kuna buƙatar sabbin fina-finai za ku iya mana magana akan wannan namba domin mu tura muku cikin WhatsApp ɗinku ba tare da tashin hankali ba.